ya sha labari. Ni ba kwan na kamar, ni ba kwan Chadi, ni ba kwan na Fadde ko, ni ba kwan Burkina Faso, ni ba kwan na Mali, ni ba kwan na Saudiya ko yanzu. Na rantse ma da girman Allah da jiya yau gobe za mu tashi amma mun bari sai ran talata wallahi. Na san dari ya sani, na san giwa ta sani, na san bauna ta sani, na san kanki ya sani, na san dari. Kun toye masa hanya nan. Na san giwa ta sani, na san rakuman dawa wallahi kan barewa. Wallahi, in dai na bi bakin sauka wallahi ka